Assalamu alaikum. Sunana Dukko Umar Radda, kuma na saurari bidiyo, na saurari audio wanda aka turo aka ce daga Alhaji Garba Ɗangida ne da kuma General Tsiga. Kuma na yi godiya kwarai da gaske daga wannan bidiyo da na ji, wannan voice da na ji. Kuma ina fatan Allah ya saka masu da alheri. Amma dai abinda nake so in ce ya kamata a ɗan rika bincike idan an ji labari ko a social media ko an gani a zahiri, kuma a rika tambaya, domin abu na farko dai zuwan da shugaban ƙasa ya yi, mun zauna mun yi tunanin abubuwa guda 3 da ke damun mu, kuma duk mun mashi magana a wuraren da muka samu damar yi mashi magana.